Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa masu albarka, barkamu da wannan lokaci. A yau insha Allah za mu yi tutorial akan yadda za ka karanta message ɗin da aka goge, ko kuma in ce za mu yi magana akan rigakafi kafin magani, wanda idan ka yi rigakafi yadda ba za a iya goge ma message ɗin ba, ko da wa mutum ya goge message ɗin a can wajensa, to kai za ka iya karantawa. Wannan ya ɗaya daga cikin features ne da GB WhatsApp yake da shi. Sannan banda wani hanya, ko kuma hanyar da idan an goge ɗin za ka yi karantawa, wacce za ka yi amfani da wani application ɗin, ita ma nan gaba za mu kawo tutorial akan ta yadda za ka koya wannan abu. Sannan wannan hanya ta farko kenan. Sai na biyu, yadda za mu tutorial akan yadda blue ticks ba su bayyana ba idan ka karanta message. Dole sai ka yi reply tukunna za a ga wannan blue ticks. In baka yi reply ba za a wannan ba. Sannan sai na uku, insha Allah, yadda ba za a iya goge, za ka iya karanta status ɗin da aka goge. Sannan na hudu, yadda wato za ka saka wa WhatsApp ɗinka message. To wani abubuwa su ne za mu yi insha Allah. So a biyo mu, za mu shiga GB WhatsApp ɗinka, ka shiga, sai ka shiga GB setting, sai ka tafi privacy. So wannan duk mun yi bayanin su a wancan tutorial ɗin. Sai ka shiga gashi na anti-delete message. Shi wannan anti-delete messages ɗin shine za ka kunna shi yanzu. Kun ga na kunna shi a kunne yake, so mutum ba zai iya goge maka message ba yanzu. To ta yaya za ka tabbatar da haka? Sai mu je mu gwada. Bara mu turo sako zuwa ga wannan WhatsApp ɗin mu gani. Mu rubuta misali, mu ce kana lafiya, misali kana gida. Wannan message ɗin ya tafi, to bara mu goge shi mu gani. Shi na goge, delete for everyone. Shi ne message ɗin ya goge. To bara mu koma wancan message, wancan WhatsApp ɗin, GB WhatsApp ɗin da mun gani. Ga still dai na goge, amma gashi nan ya zo, gashi nan kana gida. To wannan shi, kun ga wannan round za ku yaro da wani aramin round. To wannan shi ke nuna cewa mai wancan ya goge message ɗin. For example, kaga nan da aka rubuta wasalam, kaga ai normal yake nan, normal ma haka. Amma wannan sai nuna wa'annan da wasalam da lafiya kaifa da kuma kana gida, duka sai suka nuna alamun round haka. To wannan ya nuna mai wancan ya goge message ɗin. Shi kuma kake nan ta nan za ka gane cewar ya goge wancan sakon. Wannan features na farko kenan. So yanzu kuma sai magana akan reply na blue ticks. Wannan sai show blue ticks after reply. Wannan sai kai reply za a ga wannan blue ticks din, wannan layukan nan blue. In mutum ka tura sako, idan aka karanta ai za a ga wannan blue ticks din. So an turo ma sako, in ka bude ka karanta ai za a ga wannan blue ticks din. Wancan gayan zai gani cewar me ka karanta message ɗinsa. So ba zai gane ba, wannan blue ticks din ba su bayyana ba sai kai reply. Sai wani lokacin kana busy za ka iya karanta amma baka mai reply ba. So ya ga wannan blue ticks din baka mai reply ba, zai dan ji bai ji daɗi ba. Amma in ka kunna wannan abun, to ba zai, ko da ka bude message din ba zai gani ba, sai dai ka yi reply tukunna blue ticks din za su zo. Sannan sai magana akan na biyu, shine status din nan. Shi status, hide view status. In ka bude status din mutum karanta, ai yana gani wani ya kalla, wani ya gani, wani ya gani. To wannan hide view status din shine zai boye kai ba za a gane cewa ka karanta status din ba. Sai wannan anti delete status din, shi ma kun ga a kunne yake a nawa. Ka kunna shi, shi kuma shine mai
ko da an goge status ko labari to zaka iya karantawa, kai ba za a iya goge ma ba za a iya goge masa status ba ka iya karanta. Sai kuma wannan security, yadda zaka sakawa wato ainihin WhatsApp ɗinka security, sai ka kunna, sai ka zaɓa fatan kake so ka sa, a'a pin kake so ka zaɓa, ga sunan ka na zaka sa wannan change in pattern ne, zaka iya canza pattern ɗin. dan recovery question ne, misali in ka manta abinda zaka sa, in ka manta pattern ɗin sai za su tambaye ka recovery wannan, to suka tambaye ka sai ka rubuta abin da ka sa a nan, shikenan sai wannan ɗin ka buɗe. So make pattern invisible ɗin nan shi kuma shine wato inda zaka canja, zaka sa a dinga gani wajen zana pattern ɗin, a dinga ganin layukan nan. In baka so ga layukan, so shine zaka danna wannan sai buɗe. Wannan kuma disable pattern vibration, wannan vibration ne na sa pattern ɗin. So yanzu bara mu canja pattern ɗin, misali mu saka wanda muke misali wannan shine pattern ɗin. So sai recovery ɗin nan, da kake so a tambaye ka idan ka manta, let's say my name, mun ce my name, misali sai in saka let's say prestigious, shikenan na gama. To yanzu zan fita sai na je daga da na gani. Shi ne ya ce saka, ga shi ne wannan shi ne fitan nan. To kaga ya buɗe, to sai da ce na manta, ne din na tuna na kasa tuna, sai inda na reset ɗin nan ka gani question my name, sai ya rubuta prestigious. Kaga ya buɗe. To wannan kenan, wannan shi ne zaka saka wa WhatsApp ɗinka password da sauransu. To nan gaba insha Allah tutorial na gaba za mu kawo shi kuma yadda za a yi amfani da wani application ɗin a karanta message ɗin da a goge, ko da normal WhatsApp ma ka yi amfani da wannan ɗin insha Allah. Na gode, har yanzu muna buƙatar subscribing ɗinku da like da share ɗinku insha Allah. Duk manhajar da muka ɗauka za mu yi ta kawo ta daki bayan daki kafin mu shiga zuwa wani abu na gaba. Na gode.